daban. Ku kasance da ni DJ Yusuf domin samun zafafan sauti. Ku DJ Yusuf yana ba ku zafafan sauti. Ku ci gaba da danna mini subscribe a wannan YouTube channel na mai suna Murjanatu, yar uwa Murjanatu gimbiya in ba bike babu ni Murjanatu. Murjanatu kunya Murjanatu kunya Murjanatu. Ina ganin bakin bugu ka sha daga.
waye mai bada umarnin wannan shiri? DJ Yusuf boy.